Shugabannin ƙasar Najeriya da suka mulki Najeriya bayan 'yancin kai. Dr. Nnamdi Azikiwe, shugaban ƙasar Najeriya na farko a tsakanin shekarar 1963 zuwa shekarar 1966, an haife shi ne a garin Zungeru na jihar Niger ta yanzu ranar 16 ga watan Nuwamba, shekarar 1904. Ya yi karatu a garuruwan Onitsha, Calabar da Lagos. Ya yi shekaru kusan 10 yana karatu a ƙasar Amurka a tsakanin shekarar 1925 zuwa shekarar 1934. A cikin shekara ta 1934, ya yi karatu a ƙasar Gold Coast, wanda ake kira Ghana a yanzu. A ƙasar Ghana ne ya ƙirƙiro jarida kafin ya dawo Najeriya a cikin shekarar 1937. A lokacin da yake ƙasar Ghana, ya kasance amini sosai na Kwame Nkrumah, shugaban ƙasar Ghana na farko. Dr. Nnamdi Azikiwe ya mutu yana da shekaru 91 a Jamhuriya ta biyu. Ya jagoranci jam'iyyar NPP, wadda take da rinjayen ƙabilar Igbo. Jam'iyyar tasa ta yi ƙawance da jam'iyyar MPN da ke mulki a ƙarƙashin shugabancin Alhaji Shehu Usman Shagari, inda 'ya'yan jam'iyyar ta NPP suka sami muƙamai masu rauni. Sa Abubakar Tafawa Balewa, Firayim Ministan Najeriya na farko, ya yi rayuwarsa a tsakanin shekara ta 1912 zuwa shekara 1966. An haife shi a garin Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi ta yanzu. Ya yi karatunsa a makarantar koyon malinta da ke Katsina a tsakanin shekara 1928 zuwa shekara 1933. Ya riƙi muƙamin hedimasta na makarantar Middle da ke Bauchi. Ya yi karatu a kwalejin malinta da ke London. Yana daga cikin waɗanda suka ƙirƙiro jam'iyyar NPC cikin shekarar 1949 a matsayin wata ƙungiya, har daga bisani ta zama jam'iyyar siyasa a cikin shekarar 1951. A cikin shekara ta 1966 ya rasa ransa a lokacin da sojan ƙasar suka kifar da Jamhuriya ta farko. Major General Johnson Thomas Uwennakui Agui Ironsi, shugaban gwamnatin sojan Najeriya na farko. An haife shi a ranar 3 ga watan Maris a shekarar 1924 a garin Umma Ahiya a Bekuta da ke jihar Abia na yanzu. A lokacin da yake da shekaru 8 tare da yayarsa mace Anyama, ya yi ƙaura zuwa gidan mijin da yayar ta aura, Theophilus Johnson, ɗan ƙasar Sierra Leone da ke aiki a Umma Ahiya. Saboda zama tare da mijin yayarsa ce ya sa ya rika amfani da sunan mijin Theophilus a cikin sunansa. Ironsi ya shiga aikin sojan Najeriya yana da shekaru 18, ko da yake yayarsa ba ta goyi baya ya shiga aikin soja ba. Ya tafi kwasa-kwasai da dama a ciki da wajen ƙasar. Ya riƙe muƙamin babban dogaran gwamnatin Najeriya na Turawa Johnson Matson. Rigingimun siyasa da ta kunno kai har ta faskari gwamnatin farar hula ta farko, ita ce ta ba da damar sojan a ƙarƙashin jagorancin Manjo Chukwuma Kaduna Nzonukwe, ɗan ƙabilar Igbo, ya jagoranta, a inda aka zubar da jinane. An ce Ironsi na daga cikin waɗanda sojan suka tsara za su kashe, amma kuma ya yi dabaru irin nasa ba su kashe shi ba. Ironsi daga bisani sai aka bayyana shi a matsayin sabon shugaban ƙasar na mulkin soja.
Ironsi ya kwashe tsawon kwana 194 yana a karagar shugabancin ƙasar. Ganin cewa a cikin 'yan ƙabilar Igbo babu wanda aka hallaka, sai fararen hula daga sauran ƙabilu ya sa aka fahimci cewa juyin mulki na ƙabilanci ne. Sojan ƙasar daga bisani sun haɗa kai inda suka yi ta fafatawa har sai da aka karɓi Ironsi daga gwamnatinsa aka kifar da shi. Yakubu Gowon ya hau gado. Janar Yakubu Gowon an haife shi ne a ranar 19 ga watan Oktoba, shekara 1934. Ya fito daga ƙabilar Angas da ke jihar Filato na yanzu. Iyayensa sun yi ƙaura zuwa Wusasa da ke Zaria a jihar Kaduna domin yaɗa addinin Kirista. Tun yana yaro aka koma da shi Zaria, inda ya yi karatunsa a nan. Yakubu Gowon ya shiga aikin soja a cikin shekara 1954 yana da shekara 21. Ya yi karatu da ayyuka da dama a ciki da wajen ƙasa. Ya kasance mafi ƙanƙantar shekaru a cikin waɗanda suka riƙe muƙamai babban hafsan sojan ƙasar, domin yana da shekaru 32 ya riƙe muƙami. Ya shugabanci Najeriya yana matashi bayan kifar da gwamnatin Ironsi saboda jinkirin miƙa mulki hannun farar hula da zargin cin hanci da rashawa suka sa aka kifar da gwamnatin Gowon har Janar Murtala Muhammad ya hau gado. Janar Murtala Ramat Muhammad an haife shi a ranar 8 ga watan Nuwamba, shekara 1938. Ya rasu a ranar 13 ga Fabrairu, shekara 1976. A lokacin yaƙin basasan Najeriya, Murtala Muhammad ya kasance shugaban sojoji GOC na runduna ta 2 da ke Ibadan a ranar 29 ga Yuli, shekara 1977. Murtala Muhammad ya zama shugaban Najeriya na soja bayan kifar da gwamnatin Yakubu Gowon da ke ƙasar Addis Ababa. Yana halartar taron ƙungiyar ƙasashen Afirka. A cikin da gajeren lokaci da Murtala Muhammad ya yi yana mulkin Najeriya, ya yi abubuwa da dama da suka ja masa farin jini a ciki da wajen ƙasar. A ranar 13 ga watan Fabrairu, shekara 1976 aka hallaka Murtala Muhammad a wani yunƙurin kifar da gwamnatin soja a ƙarƙashinsa. Laftanar Kanar Bukar Suka Dinka ne ya jagoranci ayarin sojoji da suka hallaka Murtala Muhammad a Lagos. Olusegun Obasanjo an haife shi a ranar 5 ga watan Maris, shekara 1937 a garin Abeokuta na jihar Ogun na yanzu. Ya yi shugabancin ƙasar a matsayin soja a tsakanin 13 ga watan Fabrairu, shekara 1976 zuwa 1 ga watan Oktoba, shekara 1979. Ya sake zama shugaban ƙasa na farar hula a tsakanin 29 ga Mayu, shekara 1999 zuwa 29 ga Mayu, shekara 2007. A yanzu haka manomi ne babba da ke da wani katafaren gona a garin Zango Ota da ke jihar ta Ogun. Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari Turakin Sakkwatawa, shugaban Najeriya na farko mai cikakken iko. An haife shi ranar 25 ga Fabrairu, shekara 1925. Ya yi aikin koyarwa da aikin gwamnati. Ya tsaya zaben Majalisar Wakilai a shekara ta 1954. Ya riƙe muƙamin ministan tattalin arziki a cikin shekara 1960, ministan harkokin cikin gida a shekara 1962, da kuma ministan ayyuka a shekara 1965. Gwamnatin Yakubu Gowon
ta naɗa Shagari ministan tattalin arziki da kuma kuɗi. A shekara ta 1983 aka kifar da gwamnatin Shagari. Janar Muhammadu Buhari ya hau gado. Janar Muhammadu Buhari an haife shi ranar 17 ga Disamba, shekara 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Ya mulki Najeriya daga 31 ga watan Disamba, shekara 1983 zuwa 27 ga watan Agusta, shekara 1985. Ya tsaya takarar shugabancin ƙasar a zaben shekara ta 2003. Ya yi ministan man fetur a ƙarƙashin gwamnatin Olusegun Obasanjo a cikin shekara ta 1975. Muhammadu Buhari ya maye gurbin Shehu Shagari, inda gwamnatinsa ta zo da zafi, inda ta ƙaddamar da yaƙi da cin hanci da rashawa. Janar Ibrahim Badamasi Babangida an haife shi a ranar 17 ga watan Agusta, shekara 1941. Aka riƙa yi masa kirari da cewa IBB. Ya mulki Najeriya daga 27 ga watan Agusta, shekara 1985 zuwa 27 ga watan Agusta, shekara 1993. Ya tsallake rijiya da baya sau da yawa a lokacin da yake mulkinsa. Shi ne ake zargi da soke zaben 12 ga watan Yuni, wanda ake kyautata zaton cewa hamshakin attajirin nan Mashood Abiola ne ya lashe zaben. Chief Ines Shonikan an haife shi ranar 9 ga watan Mayu, shekara 1936 a garin Lagos. A ƙasar Birtaniya ya yi karatun aikin lauya. Tsohon shugaban Najeriya IBB ya naɗa shi shugaban riƙon ƙwarya a Najeriya sakamakon barin kujerar mulki ba shiri da ya yi. Ines Shonikan ya ga ba zai iya ba, ya miƙa wa Janar Sani Abacha a ranar 17 ga watan Nuwamba a shekarar 1993. Sani Abacha an haife shi ne a Kano a ranar 20 ga watan Satumba, shekarar 1943. Ya yi shugabancin ƙasar Najeriya a tsakanin shekarar 1993 zuwa shekarar 1998. An zargi gwamnatinsa da kama karya da hallaka 'yan kishin yaƙin Niger Delta bisa jagorancin ɗan gwagwarmaya kenan Soro Wiwa. Sani Abacha ya rasu ne bayan rashin lafiya a gida. Janar Abdulsalam Abubakar an haife shi ne a ranar 13 ga watan Yuni, shekara 1942. Ya maye gurbin marigayi Sani Abacha a tsakanin 9 ga watan Yuni, shekara 1998 zuwa 5 ga watan Mayu, shekara 1999. Abdulsalam Abubakar ya miƙa ma zaɓaɓɓen gwamnatin farar hula ta tsohon shugaban gwamnatin soja, wato Olusegun Obasanjo mulki ranar 29 ga watan Mayu, shekarar 1999. Abdulsalam Abubakar an haife shi ne a garin Minna na jihar Niger ta yanzu, kamar yadda aka haifi tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida. Alhaji Umar Musa 'yar Aduwa an haife shi ranar 16 ga watan Agusta, shekara 1951 a garin Katsina. Ya yi shugabancin ƙasar Najeriya daga 29 ga watan Mayu, shekara 2007 zuwa ranar 5 ga watan Mayu, shekara 2010. A lokacin da ya rasu, ya yi gwamnan jihar Katsina na tsawon wa'adinsa 2 kafin ya yi takarar shugabancin ƙasar Najeriya.
Dr. Goodluck Ebele Jonathan an haife shi ne a ranar 20 ga watan Nuwamba, shekara 1957 a garin Otoke na ƙaramar hukumar Obia da ke a wancan lokacin yankin gabashin Najeriya, yanzu kuma yake a jihar Bayelsa. Iyayensa na sassaƙa jirgin kwale-kwale ne. Ya yi karatun digirinsa na farko a fannin ilimin dabbobi. Ya yi karatun digirinsa na biyu a fannin ilimin halittun ruwa. Ya samu digirin digirgir a fannin dabbobi a Jami'ar Port Harcourt. Bayan da ya samu digirinsa na farko, ya yi aiki a matsayin sifeton da ke sa ido kan yadda malamai ke gudanar da ayyukansu. Malamin jami'a da kuma jami'in da ke sa ido kan kare muhalli, aikin da yake a kai har zuwa lokacin da ya shiga siyasa. Ya yi mataimakin shugaban ƙasar Najeriya daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2010 bayan Atiku Abubakar kafin Namadi Sambo a ƙarƙashin shugabancin Umaru Musa 'Yar'aduwa. Ya kuma riƙe muƙamin shugabancin ƙasar Najeriya daga shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2015, inda Muhammadu Buhari ya kada shi bayan an yi zaɓe. Members of the cabinet and other senior government functionaries to formally hand over notes to General Muhammadu Buhari, the president-elect, who will assume office tomorrow. Congratulations.